madalla kanin labarin kenan yanzu kuma ga cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan ƙasar da su janye aniyarsu ta gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da kuma neman gyara a shugabancin ƙasar. Tinubu ya yi wannan roƙo ne ta bakin ministansa na yada labarai Muhammad Idris, wanda ya ce yanzu haka gwamnati na aiki tukuru wajen magance matsalolin da 'yan Najeriya ke ciki. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa. Shi shugaban kasa da ya tattauna da ministocinsa a lokaci-lokaci ya je abin da suke ciki kuma a yi shawarwari me za a bullo da shi. Wanda suke shirin wannan zanga-zanga wato matasa, shugaban kasa ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa duk wani bukatar su in Allah da ana dubawa ba bukatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga ba abu bane wanda zai iya haifar da mai ido. Kada a fara shi ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban kasa yana nan duk abin da suke cewa yana nan yana kallo kuma in Allah yadda duk bukatunsu in Allah da za a biya insha Allah. Wato abin da ba a so shine ai kaga abin da ya faru misali a kasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu kasashe musamman kasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga ya suke a halin yanzu ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina dama inda ka faro ta baka san karshen ta ba. Ya kamata a ce a kwabe ta, wani abu ne wanda ai bukata suke da shi ko to tunda bukata suke da shi ba shugaban kasa ya ji wannan bukata kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru. Kalaman ministan yada labaran Najeriya Muhammad Idris. To kungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta cicciki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta Najeriya a game da take-taken hana 'yan kasar shiga zanga-zangar gama gari. Gargadin kungiyar na zuwa ne bayan da gwamnatin tarayyar ta bakin mai taimakawa shugaban kasar kan harkokin yada labarai Dada Olusegun ta ce matasan kasar sun ɗebo ruwan dafa kansu kuma za su game da turjiyar da basu taba ganin irin ta ba matukar suka yi wa gwamnati bore. A wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Olusegun ya ce babu komai cikin zanga-zangar da matasa ke shiryawa a Najeriya illa son zuciya da rashin godiya ga gwamnatin da kullum burinta shine inganta rayuwarsu. Ƙungiyar Amnesty International ta ce wannan kalamai cike suke da barazana kuma sun saba doka kana kuma sai wato kai tsaye take hakkin 'yan faɗin albarkacin bakin 'yan Najeriya ne don haka suna cike da haɗari matuƙa. To kungiyoyin addinin Islama da Zawiya na Jamhuriyar Nijar sun fitar da sanarwa wadda a ciki suke kira ga gwamnatin mulkin soja da ta ɗauki doka mai tsanani da hukunta masu wato auren jinsi a ƙasar. Haka da ƙarawa malamai da sarakunan gargajiya ƙarfi a fannin kula da lamuran al'umma. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai. Sanarwar da Ibrahim Saini kakakin kungiyoyin ya karanta na cewa muna kira ga sojojin CNSP su ɗauki doka mai tsanani ga masu yada luwaɗi da maɗigo a Nijar, sannan a kare da ƙarfafa hukuncin da alkalai da sarakunan gargajiya ke yankewa kamar yadda musulunci ya shata. Wannan kuma tun kafin zuwan tura mulkin mallaka a fannin aure, rabon gado, haka da warware rikici tsakanin mutane. Iyaye mata irin su Malama Balki ina ganin fannin shirye-shiryen talabijin da kafafen sada zumunta ne ma aka fi samun ababen da ke ɓata tarbiyya da ya kamata malaman su mayar da hankulansu a kai. Wajen wagga salula da wani Facebook da su wani Twitter da su internet duk ba abin da ake tallasa ire-iren uwan ga su maɗigo su luwaɗi. Ya kamata gwamnati su sa ido su san cewa menene yake tahiya cikin wa'anga abubuwa. Shi kuwa Sani Ibrahim wani ɗan ƙungiyar farar hula na mai cewa malaman ba sa faɗa wa gwamnati gaskiya dangane da halin da ke sanya al'umma aikata manyan laifuka. Ga 'yan taratoci da gidajen shan giya duka suna ko addini cewa giya uwar zunubai ce. Kenan malamai suna ɗaukar wasu abubuwan suna barin wasu. Kun ba mai hina ba gwamnati gaskiya. Shi ku in talauci ya mamaye mutane yunwa ta mamaye babu bala'in da bai zo ba. Irin wannan batu dai na luwaɗi ko maɗigo abu ne da ba a cika yin maganarsa ba duk da cewa laifi ne da ya jima ana aikata shi tsakanin al'umma shekara da shekaru. Nasir Sani, Maraɗi, RFI Hausa.
Dakarun sojin Mali sun ikirarin kwato garin Inafarak da ke kan iyakar kasar da Algeria, garin da ke hannun 'yan tawayen Azawad tsawon lokaci. Garin da ke da nisan kilomita 10 daga lardin Kidal ya jima yana fama da hare-haren 'yan ta'adda da kuma kungiyoyin tawaye. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin Mali ta ce yanzu haka dakarunta na cikin garin inda suke mamaye da wurare masu mahimmanci, lamarin da ke nuna sun karbe cikakken iko bayan gama da kungiyoyin tawaye da ke rike da yankin. Kungiyar ta 'yan tawayen Azawad da kuma kungiyar JNIM da ke da alaka da Al-Qaida sun warware yarjejeniyar zaman lafiyar da suka kulla da gwamnati a shekarar 2015, lamarin da ya kara yawan har-haren da ake samu a sassan kasar. To a Habasha kuwa mahukunta a yankin kudancin kasar sun ce adadin waɗanda suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasa ya haura 220, inda suka ce har yanzu adadin na iya ƙaruwa. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da rahoto. Zabtarewar ƙasar ta faru ne da misalin karfe 10 na safiya agogon yankin, wato karfe 7 na safe kenan agogon GMT na ranar Litinin, biyo bayan mamakon ruwan sama a wani yanki mai tsaunuka. Bayanan farko-farko da mahukunta yankin suka fitar da safiyar jiya sun ce mutane 55 ne suka mutu, daga baya adadin ya karu zuwa 157, sai dai kafin maraice ajiyan adadin ya kai 226. Wata sanarwa daga ofishin sadarwar yankin ta ce an samo gawarwakin mutane da suka mutu, cikinsu maza 96, mata 50 a zabtarewar kasar da ta auku a gundumar Geze Gofa ta yankin Gofa. Hotunan da kafar yada labarai ta Fana ta wallafa a dandalin sadarwa na Facebook sun nuna ɗaruruwan mutane kusa da wani tarin jar ƙasa, inda masu aikin ceto ke amfani da hannuwansu don lalubo waɗanda ƙasar ta binne. 'Yan adawa a Kenya sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye, wato 'yan sanda a Kenya kenan sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar goyon baya da kuma adawa da gwamnati da ke yunkurin arangama da juna a birnin Nairobi. Yayin da aka shiga mako na 6 da fara wannan zanga-zanga, matasa a kasar na bukatar lallai sai shugaba ya sauka daga mukaminsa, yayin da wani bangare na matasan da ya bulla ke ganin sam hakan bai dace ba. Zanga-zangar wadda ta fara da adawa da karin kuɗin haraji kan kayan abinci da na masarufi ta juye zuwa bukatar shugaba Ruto ya sauka daga mukaminsa, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Wannan shine karan farko da aka ga bullar wani bangare na matasa da ke nuna goyon baya ga shugaban. Hayakan babura suna hura usur tare da daga kwalayen da aka rubuta "muna goyon bayan shugabanmu, don haka tura ta kai bango." A nan kuma an saki wani faifan bidiyo da ya nuna yadda aka yi wa wata mata 'yar shekaru 36 mai suna Sonia Masu kisan gilla a Amurka. An dai saki bidiyon a ranar Litinin a wata shari'ar zargin kisan kai da ake yi wa jami'an ɗan sanda a Illinois. Karibullah Abdulhamid na Madobi na dauke da cigaban rahoton. Bidiyon na tsawon minti 36 da 'yan sandan jihar Illinois a Amurka suka saki an ɗauke shi ne daga kyamarar da ake makalewa a jiki. Ya nuna 'yan sanda guda biyu da ke aiki ƙarƙashin wani yanki na Illinois a tsakar daren 6 ga watan Yuli, bayan da wata mata Sonia Macy ta kira lambar neman taimakon gaggawa. Wani mai shigar da ƙara ya faɗa wa kotun cewa Sonia ta kira lambar neman taimakon ne bayan da ta yi zargin an kutso cikin gidanta. A bidiyon an ga jami'in ɗan sandan mai suna Sin Grayson da wani jami'i na magana da Macy a lokacin da take kashe tukunya tana tsaka da tafasa da ruwa. A nan ne kuma aka ji ɗaya daga jami'an na cewa ta kauce daga wurin. Bayan cacar baki kuma aka ji harbin bindiga har sau 3 a cikin wannan bidiyo. Tuni shugaban Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris suka nuna damuwa kan wannan ɗanyen aiki, tare da addu'a ga matar da ta rasa ranta. Kisan da aka yi wa Sonia Macy shine na baya-bayan nan a kisan da 'yan sanda ke yi wa baƙaƙen fata a ƙasar ta Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi da kakkausar murya game da tashin rikici a tsakanin mayakan Houthi da kuma gwamnatin Yemen. Karfe 7:10. To yanzu kuma kai tsaye sai bangaren mu na wasanni, inda zamu ji yadda take kasancewa daidai lokacin da ake shirin bude gasar Olympics ta duniya yau Laraba a birnin Paris na Faransa. To madalla,
Yayin da ake dab da fara gasar wasannin motsa jiki ta bazara wato Olympic ta shekarar 2024 a birnin Paris na kasar Faransa, al'amura na ci gaba da kankama yadda ya kamata a matakai daban-daban, inda tuni aka gudanar da wasannin kwallon kwando na sada zumunci tsakanin tawagun wasu kasashe. Duk da cewa gasar za a ayyana buɗe ta ne a jibi Juma'a 26 ga watan Yulin da muke ciki a hukumance, hakan ba zai hana karsashin magoya baya da 'yan kallo ba wajen ci gaba da kallon wasannin masu ƙayatarwa biyo bayan fara wasannin. A yau Laraba ne ake sa ran fara gudanar da wasan ƙwallon ƙafa da ƙwallon zarin ruga ta 'yan wasa 7 wato Robbie 7, inda tuni 'yan wasa da ƙungiyoyinsu sun gama hallara tun a jiya. A matsayin sharar fage za a gudanar da wasan zarin ruga ta 'yan wasa 7 a yau ɗin tsakanin tawagun ƙasashen da suka halarci gasar ta bana, kuma za a fara ne tun da misalin karfe 3:30 na yammaci har zuwa karfe 10 na daren yau. Duka wasannin za su gudana ne a filin wasa na Stade de France. Kazalika a gobe Alhamis sauran tawagun za su fara fafatawa tun da misalin karfe 2 na rana har zuwa karfe 5 na yammaci a zagayen farko, yayin da a zagaye na biyu kuma wasu jerin tawagun za su fafata tun da misalin karfe 8 na dare har zuwa karfe 11 na dare. A jibi Juma'a kuwa ita ce ranar da za a gudanar da bikin buɗe gasar, inda ake sa ran mutane 500,000 za su halarci kogin Sin da ya ratsa tsakiyar birnin Paris, kuma ƙasashe sama da 200 ne za su halarci gasar wasannin. Filayen da za a gudanar da ɗaukacin wasannin sun haɗar da Bercy Arena da Deport de la Chapelle Arena da Paris La Défense Arena, sai Aquatic Center da Stade de France da North Paris Arena da kuma Le Bourget Sport Limbin Venue. Sauran sun hada da Saint Quentin Villins da Ellen Court Hill da De La Golf National, sai kuma Centu de Vassel. Mai sauraro karka sake a barka a baya baka kalli wasannin Olympic a birnin Paris ba. Ku ci gaba da bibiyar RFI Hausa domin jin yadda take kasancewa a gasar ta Olympics daga birnin na Paris. Kowace rana a nan sashen Hausa na RFI za mu rika kawo muku yadda take kasancewa a gasar ta Olympics da safiya. An gaishe ka Abdulkadir Haladu Kiyawa. Kamfanin Dangote ya yi watsi da zargin samar da